Wayyo mu Allah mu. Subhanallahi. Subhanallahi, subhanallahi. Yau ga shi ga baki ɗaya kudin shanuwa ta tsoka an ka bani babban waya. Amma ni na taɓa. Wallahi ta ki buɗewa bare in ɗauki shalfi. Matsalar wallahi mutum ya shati shanuwar babansa ya sai zuwa. Subhanallahi, wai mu Allah. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Inna lillahi. La ilaha. Subhanallahi.